Ramadana azumi ne bayan Allah mu daɗa himma wajen bauta mi ibada mun samu yardar rahamar Allah. Watan Ramadana azumi ne bayan Allah mu daɗa himma wajen bauta mi ibada miyo da can rahamar Allah. Watan Ramadana falala ce bayan Allah mu daɗa himma wajen bauta mi ibada domin samun rahamar Allah. Yara mani a majidu kai nake gira duk lamura sarkin sarki abun ambata wanda mulkinsa ba nuna zarra. Allah da shafa zai nufa mu dan masoyin mai cika da tsura. Sadi kula mini kai ne abin dogara kowa ya sake ka wallahi asara. Aminin Allah abin gadara mai cikar girma da kyan kama. Watan Ramadana azumi ne bayan Allah mu daɗa himma wajen bauta mi ibada miyo da can rahamar Allah. Allahumma salli ala Muhammadu wa ala ali sayyidi Muhammadu. Godiya a gare ka majidu da ka bar mu a hanyar Ahmadu kuma ka ba mu wata mai fallala a duk watanni shi ya haye tudu a ciki kasa rahama hamidu ka daɗo ni'ima ya wahidu a gare mu ka warware kwanci domin girman mahi amjadu. Watan Ramadana watan ibada ya ƴan uwa sai mu cire ganda zuwa sama dole sai da sani. Shehu Tijjani kai ne falida, Shehu Barhama ka cire tuta gare mu kai ne ka zama komanda. Datar da mu rayuwa ka saita dan falalar watan nai kasida dan sanda kake yi wa annabinka ka ɗauke kunci da duk jalala. Ramadana azumi ne bayan Allah mu daɗa himma wajen bauta mi ibada miyo da can rahamar Allah. Watan Ramadana watan bauta ne yan uwa miyo ibada dukan wani aiki na ɓata lada akan idan mu duk muka huda. Mu yawaita salati da hailana istighfari miyo da hada. Watan Ramadana ake yanta duka bayi sai mu cire ganda miyo sadaka mu ba da kyauta in muka yi za mu samu lada. Watan Ramadana azumi ne bayan Allah mu daɗa himma wajen bauta mi ibada miyo da can rahamar Allah. Watan azumi watan albarma ya yan uwa mu kara hazaka. Watan da kowa yake samun yanci mu taimaka mu gyara alaka. Yawaita yin karatu na Qur'ani shi za ya share duk zannabanka. Ya dan uwa ka kara hazaka ka gode Allahu sarkin da ya ka. Shi ne kadai mafita gare ka ya share kunci da duk jalala. Watan Ramadana azumi ne
akwai falala da ake samun rabauta, watan da ake ibada ta Allah da tsabtace dukan kazanta. Yayan uwa mu tashi minewa cikin sakar mu je mu kwanta, ƙasar mu dukan mu mun jigata, gare ka ilahu ga bukata, saboda isar ahalil baitin nubuwa ka warware ta Allah. karanta alkur'ani da zikirin Allah, yan uwa mu bar kasala mi salatin nurillah, mu dinga yin zikirin Allah da mu bar cikin dalala, mu yawaita yin ibada dare rana mu dinga sallah. Yan uwa bautar Allah a gare mu ta zama farilla. Watan Ramadana azumi ne bayan Allah mu da yamma, wajen bauta mi ibada miyo da can rahamar Allah. Watan nan ya fi duka sauran watanni duka mu ƙara niyya, bautar Allah mu ƙarfafa ta da tasbihi cikin biyayya, sadaka kyauta mu dinka yin su domin Allah mu bar tutiya. Ramadana watan da shi ɗaya ya zarce sanin dumai tambaya, birni ƙauye mu ƙara himma a cikin Ramadana sai mu shaida. Watan Ramadana azumi ne bayan Allah mu da yamma, wajen bauta mi ibada miyo da can rahamar Allah. Watan Ramadana fallala ce, watan da ake biyan bukata, watan Allah cikar rabauta, cikinsa muke bidar mu huta, mu dinga yawaita yin ibada, Allah zai tsaftace zukata, mu rike junan mu ba fusata, gabar da muke mu sauƙaƙa ta, saboda ilahu yayi hani yin haka zai jawo shiga jalala.